How to TV. Kai, kaga wata yarinya zazzafa? Ko. Kai, gaskiya zan je in gwada sa'ata. Barka dai. 'Yan mata a dangare. Na ce baki ji ba 'yan mata, ki ɗan daure ki juyo mana. Jan aji ko? Wato kina mun rowan kyakkyawan fuskanki in gani ko? Na san ke kyakkyawa ce. Haba sarauniyar mata, ki ɗan juyo man. Kin haɗu 'yan mata ko ta baya ma fa, to ki ɗan ji ni zan gaya miki manufata. Da farko dai ni ne Sharukan, baban soyayya. Ni da kike gani na fi uwa son 'yarta, sai dai tafi ni ba da ɗumami. Na roke ki juyo Pretty, Beauty, Minty, Stati. Yawwa baby. Ashe kawon sai dare bai sani ba. Kawu Bala, ashe dama tare 'yan mata kake kana musu maganar soyayya, sai na faɗi wa inna. Hungwana ki nace, hungo karɓa. Dama gwada ki nake yi. An gaya min kina kula samari, gashi ko yanzu na kama ki. Kin fito gida, babu niƙabi babu hijabi, za ki wuce ne gida ko kuma sai na... Ku tsaya, me yasa ne ba ku mana subscribing? To, ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa kun ji? Mun gode.